ina ID card ɗinka? ID card kuma? ID card ɗin. To. Gashi. Ina tsanin mu? Tsani kuma? Ina waje. Okay. Baba Kumbo. Na? Muna ma fatan alheri. Thank you very much. You are welcome. Mun sallame ka. Allah ya ma albarka a rayuwanka. Ran kai dai ban gane ba, me ya faru? Ba laifina ba ne, daga sama ne. Ana sallame ma'aikata wanda suke da karancin karatu, ana mai gurbinsu da wanda suka yi karatu a universities ko polytechnic. Wannan kagan ba laifina ba ne, kuma kagan kai ba kai karatu ba. Amma ran kai daɗe a duk gidan nan ba profesa ba ko akwai wani wanda ya isa ya dinga aiki kamata 3310 na iya kama ta da hannun daure ta duk gidan nan akwai wanda ya isa ya kama wuta kamar yadda nake kama wuta da hannu. Baba Kumbo kai hakuri ba laifina ba ne. Wato oga na fuskanci da iskanci a kanka, iskanci a cikin maganar nan. Duk yadda aka yi akwai wata magana a cikin al'amarin nan da kake so ka gaya mu. Calm down Baba Kumbo. Ba wani calm down din banza ya ta calm down din. Har kai suka duba kace wani calm down a salamu daga aiki kace wani calm down na kusan guda 5 ina daune da su a rayuwa amma saboda wulakanci saboda ba ku da mutunci sai da karfi na ya kare sannan ku ce wai ba ni da ilimi ba da waye to shikenan in Allah ya yarda ba ku isa ku tona mu asiri ba billahi allazi la ilaha illa hu Baba Kumbo hakuri zaka kai din in kai saka tona asiri Allah ya tsina banzayi au oga akwai wata magana da nake so yi da kai Hello security.